to wannan wata hikima ce da take nuna mana falalan qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nasi, wato falaki da nasi, domin tun daga wannan lokaci, tun daga wannan rana duk sa'ilin da annabi ya taho zai kwanta to yakan hada hannayensa biyu ya karanta qul huwa, ya karanta falaki da nasi, ya tofa ya shafe jikinsa sau 3. sannan da safe in yayi sallar asubahi a nan take kafin ya tashi yana karanta qul huwa falaki nasi sau 3. da yamma bayan sallar la'asar lokacin da rana ta kusa faduwa annabi yana karanta qul huwa falaki nasi sau 3, wanda zikiri ne mai karfin gaske don mutumin da yake insha Allah mai sihiri bai cin nasara akan shi. dalili kuwa saboda Allah ya saukar mana da falaki da nasi ne domin ya karya alkadarin matsafa, shi ne yasa aka dan bar sihirin ya dan yi tasiri ma annabi. ai sun dade suna sihirin bai samu annabi ba. me yasa aka bar sihirin ya dan samu annabi? saboda za a karantar da mu mabiyan annabi ga wani magani babba na matsafi, ga wani magani babba na mai hassada. maganin shine karatun qul huwa falaki nasi lokacin kwanciya safe yamma, mu karanta mu shafe jikinmu, mu karanta mu tofa ma ƴaƴanmu. duk wanda yake haka wallahi sihirin mutum ya gama duk irin sihirin da zai ba zai cutar da kai ba. duk sihirin wai ana jifa, to in an aka jefo ka in dai ka karanta qul huwa falaki nasi to kamar ka sun kuya ne, jifa sai ta wuce, sai ta wuce. kace kana zama ba da fa'u irin wannan rayuwa namu, abubuwa sun canza. maza ka nemi maganin makaru ko to babban maganin makaru Allah ya saukarwa annabi falaki nasi fakat, maganin dunnaki. wallahi ka karanta ka jarabta ka gani, ba ma haka ba, ciwo ma kadai in ya samu manzon Allah annabi yana karanta kul huwa falaki nasi ya tofa shafe jikinsa. ciwon ajali mun yi bayani da ya kasa saboda tsananin ciwo, nana Aisha ita take karantawa tana shafa ma jiki. saboda haka idan mutum yana ciwo kada ya bar waɗannan abubuwa, su ne manyan zikiri, magunguna ne gare mu. Allah ya samu gane. kuma kar mu manta sihiri din nan hatta annabi Musa ya kama shi, ba wai annabi Muhammad kawai bane. da haka don an bada wannan misali kada ka yi mamaki a ce sihiri ya kama annabi sallallahu alaihi wasallam. na'am, sihiri ya kama annabi saboda wata hikima da Allah yake so ya karantar da mu al'ummarsa. saboda mu duk abin da ke annabi yake yi yana yin sa ne a matsayin karantarwa gare mu ko shi yasa Allah ya dan sa sihirin ya taba annabi, ga kuma magani da yazo na sihirin. kaga yayi kaho, yayi abubuwa, addu'o'i da sauransu, sihirin bai kare ba. amma da qul huwa falakin da falaki da nas suka sauko, sannan malaika jibril ya sauko da wannan ruqiyya, bismillahi arqika Allahu yashfika min kulli da'in yu'zika min kulli nafsin aw ayn hasidin Allahu yashfika. shikenan sai manzon Allah ya warke. kaga wannan yana nuna maka shine maganin sihiri. ka karanta suratu taha ka ji yadda labarin annabi Musa ya kasance, ka tabbata sihiri ya taba shi. qala lahum Musa wailakum قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى فتنازعوا أمرهم بينهم واسروا النجوى. قال لهم موسى لوكتنا ماتو أنا موسى يتهو فادا فرعون يسا أن تتروا مكة مطعفا قسم gwanaye mutum 72. matsafa an ce mutum 72 kowa ya zo da igiyarsa da sandansa sun kware wajen tsafi. tunda annabi Musa ya zo da sanda yana jefarwa ta zama cijiya